wa kowa fatan alkhairi. Sannan wannan waƙar da aka yi sako ne daga masarautar Hausawan Turai mai girma tarba ɗan abba Abubakar tarba ɗan abba shi ne ɗauki wannan waƙa ya ce ba wata an bari amarya. Allah ya sanya alkhairi da ba da zaman lafiya. Wasu baituka da zan wa amarya da an gurtana ga sun ja zuƙa haya kai maza da ta Usman an gwaramla mun maka tambura kai da amarya na gode haya ya sarki tabbara kai ne mai bani to da abba mini a dukkan lamari na kai ne ke mini Allah ka nufu roƙo na ka ƙara buɗe tunani na dama za ka ban ya almaliku ce a saita tunanina haya kai na gode haya rabu salatuka gurin manzona daga amina shi nake yi wa ƙauna ɗan sake mini dama na sani Allah da rasul amsa bukatuna ka sanya addini ni da kalamaina domin alamin ne sanya raina hannabi piano ka doka ganga mana sosai domin kwai batu ciki rahin rasai amarya da goba sai sana kai bana ayin batu da ke mejin kai wani zancen yana gurin samarya dango haya Dr. Usman kalar ka akwai girma akwai zantuka a baki na da dama dan isa mazantukan ka nake nema an gogun amarya ka zama